ko wani ne ya sa kike ƙararsa? Kotu tana son ta ji dalilin ƙararsa. Na kawo ƙararsa ne saboda ina tunanin mahaifina ba zai ga annabi ba, ba zai ji ƙamshin aljanna ba, sannan kuma ba zai iya haya siraɗi ba a lahira. Ni kuma burina mahaifina ya samu tsira ya kuma ga manzon Allah. Irin jinin da ke yawo cikin jikin na shine a jikinta, Allah shiga mata mala. Amma gaskiya wannan aikin nasu babba ne. Wallahi abin da kamar wuya na biyu. Bala, idan ko baka yi ba to ka rushe kenan har abada. Zafi nake ji a Zan ba ki magani ki sha. Zan ba ki magani ki sha sai ki da jin zafin ki ci. Shi ne nake ji. Ni same ni.